mutumin da ya bar sallah da ganganci baya yin ta ba tare da wani uzuri ba a shari'ance, ko da yana itikadin wajibcin ta ya kafirta. Aka ce menene hujjar ku? Suka ce Allah ya ce da kafirai fa in tabu, sannan wa aqamus salata, sannan wa atuz zakata, sannan fa ikhwanukum fid din. Ma'ana babu yanda za a yi a tabbatar da dangantakar mu da mutum cikin addini sai yana sallah. Kenan idza lam yatub ko kuma taba wa lam yuqimis sala ko kuma aqama salata wa lam yuaddi zaka fa laysa bi akhin lana fid din. Ma'ana in sun tuba kadai ba sa sallah, sun zama yan uwan mu cikin addini? Ba su zama yan uwan mu cikin addini ba. Wannan ita ce hujja daga cikin hujjojin malaman da suke ganin wanda baya sallah da ganganci ya kafirta. Waɗansu malaman suna da fahimtar cewa a'a idan ya kudurce wajibcin ta a zuciya ya yadda wajibi ce, amma san zuciya da sakaci da rinjaye shedan ya hana shi, wannan ba za a ce masa ya kafirta ba, yana da a matsayinsa na musulmi, sai dai duk da haka za a kashe shi a matsayin haddi, ba wai za a kashe shi ba a matsayin yayi ridda.